suka ce ga manzon Allah yana rokawa amminsa gafara wanda ya mutu ba a addinin musulunci ba ga annabi Ibrahim shi ma a tarihi mun ji anbiya cewa ya ce da mahaifinsa sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya dan haka mu ma ashe zamu iya rokawa ƴan uwan mu gafara iyaye da dangi da jikoki da abin da ya kama da haka a lokacin nan sun fara roka musu gafara sai aya ta sauka ma kana lin nabi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim kaga ma kana lin nabi wal ladina amanu kaga as sahaba kenan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan a sakamakon shi ne malai ke cewa fihi unzila a sakamakon wannan rasuwa ta ammin manzon Allah ne aka saukar da ayar da ke cewa innaka la tahdi man ahbabta kai manzon Allah baka shiryar da wanda ka so shiryarsa walakin Allah yahdi man yasha sai dai Allah shike shiryar da wanda ya so wa huwa a'lamu bil muhtadin karashin ayar kenan kuma ubangiji shine mafi sani bil muhtadin game da waɗanda suka cancanci shari'a Allah ka sanya mu cikin su fa nas'alu Allah an yukhaffifa anhu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sassauta masa dangane da azaba da ake masa ma'a baqiyati aqaribihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da sauran dangin manzon Allah makusanta waɗanda suka rasu ba tare da sun musulunta ba wannan addu'a da malam yayi anan wasu malamai sun ce bai kamata yayi ta ba domin aya ce ta ya kawo gashi shi ma a gargashin wacce muka biya yanzu cewa bai dace ga mummunai suna roƙawa kafirai gafara ba muddin mutun ya rasu ba a addinin musulunci ba to magana a roƙa masa gafara ai bata taso ba nan kuma gashi shi ma ya maimaita to dangane da wannan magana na ammin manzon Allah malamai sun kasu gida biyu ne amma sai dai ahlus sunna wal jamaa abinda suka tabbatar na ayoyin alqur'ani da hadisai ingantattu shine shi ammin manzon Allah ya rasu ba a addinin musulunci ba ya rasu ba a addinin musulunci ba akwai ibn al-jawzi da cikin tafsirin shi mai suna zadu masir garkashin tafsirin waccan ayar ma kana lin nabi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeen yace malamai sun kawo dangane da sanadin saukar wannan aya guda hudu ababe guda hudu aka kawo ma'ana ruwayoyi guda hudu aka kawo a cikin ruwayoyin ya kawo wannan ta farko da muka kawo ya kawo ruwaya wacce take nuni da sahabbai sun zo sun samu manzon Allah shin ya halatta mu roka wa iyayen mu gafara waɗanda suka mutu ba a addinin musulunci ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ba su amsa ba Allah ya saukar da wannan aya cewa ma kana lin nabi wal ladina amanu ruwaya ta uku ruwaya da ke nuna cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ya roki Allah ya ubangiji ina roko ka bani dama in roka wa mahaifiyata gafara sai Allah bai ba shi dama ba sai ya roki Allah ya ce to ya ubangiji ina roko a bani dama in kai ziyara inda kabarin mahaifiyata fa azina li sai Allah ya min izini wasu kace ayat ta sauka ne dangane da wannan sai kuma ruwaya ta hudu ita ma mun biya ta wallahu ta'ala a'lam sai babu na gaba idha'i quraishin lirrasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cutarwan quraishawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da wafati zawjir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ammihi bayan rasuwar matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khadija wa ammihi da kuma ammin sa akhadhat quraishun tu'dhi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam sai quraishawa suka fara ko suka ci gaba da cutar da manzon Allah ada suna cutar da sahabban shi dan shi ba zai tabu ba akwai waɗanda za su ba shi kariya amma yanzu masu ba shi kariyan Allah ya amshe su dan sai ya zanto cutarwan ta dawo kan shi ada ba wanda zai iya taba rigar manzon Allah da sunan tuhuma amma yanzu tunda waɗannan mutanen guda biyu sun bar duniya har cin kwalan shi ma an yi manzon Allah sannan mu fahimci shi manzon Allah kwata-kwata a sifa ta halitta mutum ne sannan a sifa ta halitta kuma ba mutum bane kaman sauran mutane kila an fahimci me nake nufi misali manzon Allah ya ce dangane da shi a Qur'ani kul innama ana basharun
mithlukum, kaga mutum ne irinmu. Amma kai in aka ce ma annabi mutum ne, amma irin ka ne kuma, kaga ta wani babi irinmu ne, amma ta wani babi fa kwata kwata ba iri ɗaya bane. Dan a duniya halittun Allah da ya halitta ba kaman shi, wajen fifiko da falala da daraja da matsayi da mukami. A ranar tashin alkiyama duk halittun Allah da ya halitta, har annabawa duka ba mai iya magana a filin kiyama, shi kadai zai iya. To kaga wannan na daban ne. To a nan wajen abinda nake so ma'ana in ishara zuwa gare shi shine, mutum da ke da irin wannan matsayin kuma ya san yana da wannan matsayin a wurin Allah, sai ka zo ka ci kwalabi gashi, kuma akan yana kiranka ka musulunta. A zamanin yanzu da Allah, waye Allah zai bashi kwatankwacin irin wannan matsayin kuma ka zo ka ci kwalabi gashi ya kyale ka? Waye shi? A samu wani malami ko wani zahidi ko wani abidi ko wani wanda yake ma'abocin ibada, wanda ya fahimci in ya roki Allah, Allah na karba, sai ka zo ka shiga haƙƙin shi, ka ci mutuncin shi, kuma ya gale ka? Ai, ko babban malam ya ce nan shi an an isa a taba shi, ko bai ce ba? Sai duk wanda yake ganin zai jarba ya taba shi ya gani, wallahi ba zai yi bacci ba, sai ya tashi ya faɗa wa Allah. Allah ya sa mu dace, amma haƙurin da ya fi ya ce wala in sabartum sai la huwa khairun lissabirin. Manzon Allah ma lokacin da ya yi fushi da aka yi musula wa amminsa Hamza a yaƙin Uhud, manzon Allah ya rantsuwa ya ce wallahi duk randa Allah ya ban dama akan mutanen nan, sai na yi wa mutane 70 irin wannan abu. Na ka kashe mutum 70, zan ware mutum 70 ce a tsaga kirjinsu, a cire hancin wancan, wani a cire kunnen shi, wani a cire kafar shi, shi zan rama. Allah ya ce wa in aqabtu shifa'akimu bi misli ma uqibtum bi, ma'ana ko da annabi za ka rama ba da 70 ba, ɗaya aka taɓa ka rama ɗaya, kaga adalci na Ubangiji. Amma duk da haka kai annabi ne, mai da'awa ne, mai wa'azi ne kai, wala in sabartum Allah ya ce fa huwa khairul lisabirin. To annabi Allah na da iko da kai, Allah ya ce wasbir kama ya haƙuri, kama sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaikin mimma yankurun inna allaha ma'a alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Da wannan malamai suke cewa idan kai mutum kirki ne sai ka gano cewa ana yi maka hasada, to haramun ne, bai dace kamar yarma mai hasadan nan karama kamar hasada ba, shi ma ko ana kulla maka makirci kai ma sai ka ce bara in rama dan su ji ko da dadi, an kai ake ba suka ce bai dace kai ba, kai ba kai koyi da annabi. Allah ya ce mai wasbir, kai hakuri din. Amma al'aslu shine in amma karama, amma me yafi? Wala in sabartum lahu khairun, an kai hakurin shi yafi alkhairi. Allah ka ba mu hakuri. Sannan suna cewa a rayuwa duk mutumin da ya ga a kasuwanci, a office, a harkar hada-hada shi tattara ko ma ta mece ce, an dai kaga ba a tsegumi a kanka, to ka gane kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne, ba ko kallonka ba ba a yi, a kai wani ne shi ne mutane kana zaune su ce ka tare musu waje, ba a hanya ka zauna su ce ya zo da iya ji inda ya zauna da iya ba mai waje, don lafuta shi. A kai limami ne kila da ka zo ka yi sallah kawai wani ya tashi ta hayaniya ya ce ya zo sai jan dogon sura yake ko irin wannan abubuwan, ai ta surutai. To ka gode ma Allah, musamman in dan Allah kake, ka gode ma Allah. Annabawa sun sha wahala ba ƴan ƙanƙanuwa ba, wallahi nan gaba kaɗan za mu ji da manzon Allah aka fara mai irin wannan abun, me Allah ya mai? Sai ya aiko mala'ika Jibrilu, sai ce shi wannan annabi Muhammad ɗin abinda nake so bara a mai wani abu guda ɗaya, wanda daga nan har ya dawo lahira ko me aka mai ba zai taɓa damuwa ba. Mala'ika Jibrilu, je ka ɗauko manzon Allah ka kawo shi sama, ka kai shi hafa da Allah ka kawo mana shi. Mala'ika Jibrilu ya je samu manzon Allah yana bacci, ya tashe shi kamar yadda za mu ji a karatun gaba, sai dai karatun nan ban san yadda za a yi shi ba, don karatunmu na yau ɗin nan sati mai zuwa ba za mu yi wannan karatun ba, lokaci yanzu ya riga ya tsuke. To amma mun fara shawara yadda za a yi, mai yiwuwa karatun za a mai da shi fure huɗu ba, fure huɗu ba, ran juma'a kan liman ya zo, malam Nazifi da malam Abdulkarim za a raba ranakun,
kowa ya zo darasin da ya sa ya karasa littafin. Saboda a ɗauko karatu an kusan an wuce rabin littafi haka, kuma ba a karasa ba, amma bai ba da ma'ana ba, to za a san inda za a yi insha Allah a karasa. Amma mutum bai samu damar halarta ba ne, akwai karatun a MP3 ana recording, akwai a video, ka san inda za ka same shi. Sannan akwai wani abu da ake ta muku magana har yanzu kamar ba ku fahimta ba. Duk wanda yake bin shafi na wannan masallacin Masjidus Sahaba, karanci abin da ake roƙo ka fahimci manzon Allah ya ce, man dalla ala khairin falahu mislu ajru fa'ilihi. Yanzu na zauna ina cewa Allah ya ce, annabi ya ce, an ce kaza, an ce kaza, kai da kake sauraro na, da za ka ɗau waya ka kabuɗo shafin da ake ɗaukan wannan karatun, sai kai sharing. Ila kana da abokanai friends a Facebook guda 2000 ko 800, in kai sharing duk cikinsu kowa zai iya gani. A cikin su kila wani in ya gani zai tsinci kalma ɗaya ko biyu, zai amfana da ita. To kai da kai shiyarar ɗin nan ba kai ka zauna kai karatun ba, amma manzo Allah ya ce ladan wanda ya karatun kai ma an baka. Wannan falala ce ta Allah, haka annabi faɗi, man dalla ala khairin falahu mislu ajru fa'ilihi. A wata ruwaya ya ce, ma min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an, ba za a rage ma kowa nashi ba, za a ci baka lada. Don haka kenan daga yanzu, tunda an yi wannan sanarwa, idan an fara in dai kayi liking din page din da an fara karatu da minti daya, to zaka ga ya nuna ma cewa an fara, sai ka bude shafin kawai kai sharing ne kawai din din, shikenan ka ajiye wayarka, sai kuma ka dawo yanzu kai karatu zaka yi. To wannan zai sa sakon kila ya kewaye abin nan. Akwai kalaman da yanzu ni ba zan iya faɗan muku ba, saboda bai dace da ya zama daga gare ni bane, amma ga wannan sakonnin da yake kawo min daga Niger. Akwai waɗanda suna nan yanzu suna neman masallacin nan, za su zo daga Niger. Kaga duk a sakamakon menene wannan? Kuma na taɓa faɗin wata kalma, turawan da suke waɗannan ababen inda sun san musulmi za su yi aiki da shi haka ko billahi ladhi ba za su yi ba. Yanda suka yi abin, inda sun san musulmai za su yi amfani da shi wajen yaɗa addininsu, da ya su yi wannan abu, saboda sun san musulman ba za su iya ba. Amma da suka yi, sai zama ni'ima wacce take amma kowa zai iya amfanuwa da ita. Shi yasa suke cewa wayarka da ke hannunka, tunda ya zama dole sai ka rayu da ita, ta zama ma kamar wata mata, kusan kullum sai ka dan dura mata kuɗi ta sha mai. A cikinmu da yawa akwai waɗanda wayoyinsu kuɗin da suke ci a yini ɗaya, wallahi a gidansu ba a cin kuɗin. Ko ba haka ba ne? Na a ra'a akwai wanda kullum sai ya sa fa ɗari a waya, kullum sai ya sa ne naira ɗari ɗaya. Gara gara. Wani bawan Allah ya ce lokacin da ake maganan a taimaki addinin Allah fi sabilillah, ya ga wancan ya sa naira 20. Wancan in ya ciro kuɗi 1,500, 2,000, 150, 20, sai ɗan zaɓo ko 50 ko 20 na ƙarshen, sai ya jefa wannan Allah ga naka. Sai ya ce to shi yana maso ya makan shi wani wa'azi, sai ya je kamfanin MTN ya ce yana so a wannan shekaras a buɗo mai rekod katin nawa ya sa musu. Sai katin da aka sa ban manta ba, a lissafin da aka yi wajen 700,000 da wani abu ya ba su a shekara. Da ya zauna ya yi tunani dogo, ya ce wallahi ya iya tunowa gudunmawar da ya babbada a masallatai a shekarar nan, in an tattara ba ta kai 1,000 ba. Wannan wayar da ya yi surutan shi ne kawai, ya kalla ya siya data san wuce, amma wancan da ya miƙa lahira ya jira shi 1,000 ce. Sai ce ok, mu daina cewa ba ta a'a. Ni akwai siyasar da na fahimta, wannan shi ya sanya in za a nemi taimako, in dai na tabbatar abinda za a nemi taimakon da gaske ne, za ku ga siyasar da nake na fi son mai 1,000 mai 500, saboda nan da nan mutum 5-10 a haɗa abin kawai an wuce waje. Ka gane na fahimci wannan, saboda mutane ba ka taƙaita su, ai ba ka san aljihun mutane ba. Yanzu kamar maganar lokacin da aka dawo corona, wannan ban san ina ya je ya aro waya ba. Arowa kai ko taka ce? Taka ce? Taka ce? Taku. An kaji tamu. An kaji namu ne da me shi.
sai zai aro wata waya ya zo ya rikodin din karatun nan da yake kila ba ku lura ba rannan sai dalili yasa naga karatun kamarar yanda ka san ka taba mutun haka clear clean amma wannan da ake yin zaka tana dusu dusu yanzu ni din nan kila na dan yi haske kada a zahiri amma sai ta nuna na dan yi duhu misali nake amma waccan kalar har kyau ta ƙara mun misali kun gane sai aka mun bayani cewa ai wayoyin ma kala kala ne akwai wayar da za ta dauka karatu clean sosai sai na tambaye shi ya kudin wayar yake ya mun bayani sai na ji kudin ashe ba nan bane wajen 120 yace sai wani yace ai karamar waya ce wannan karamar waya ce wannan a nan ma ana karatu masu wanda sun taka ta suna nan da yawa sai na ce to yanzu yadda za a yi muka yi wata shawara da shi ya sa tallan muna so mu sai waya don mai upgraded wallahi daga sa tallan na akwai waɗanda ba mu san ba su waye ba sun aiko da 10,015 mutum biyu ne ko to ƙarshe dai abinda muka tsara ba za mu taɓa masallacin nan ba za mu jira mu ga waɗanda ke bibitan mu ɗin masu aikowa ta transfer eh ka riƙe a wajenka ni ban san maganinsu masu turo da wannan gudunmawar idan aka tara tunda wannan da ake amfani da ita za a iya kaiwa a kakara to za a yi kakara kuma an ce za ta iya kaiwa kusan naira 60,000 wannan din haka abinda suka ce za ta kaiwa 60 in za a anshe ta to kaga 60,000 yanzu ga 15,075 nawa ya rage ya wuce 40,000 ba ko 45 to kaga abin nan dama a ce wani a cikin ku ya je bikin can da aka yi din nan ne ya dan an so wannan jaka wannan jakan guda ɗaya sai dan kawo ya ci gashi ai Allah ya sa mu dace akwai mai tambaya na'am na'am eh makka hai ba mu zo wajen ba ba mu zo wajen ba ba mu zo wajen ba shine babuka na ƙarshe kuma su ne wanda ba kana juma a nan bada ba insha Allah za ka samu wannan karatun insha Allah a gaban ka za a yi to kaga lokacin da aka ce za a yi karatun na afri hudu ba lokacin ne za a fada da karatu da kyau amma wannan tsukukun lokacin shi sama lokaci za a dan biya kai a wuce a biya a wuce a biya a wuce lokaci yayi go da minti nawa ake kiran sallah da rabi da minti biyar ne to mu tsaya a nan abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi